Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Awali Yahuza tsoho PRO na lafiya jari na jihar Kano, kuma wakili na ma'aikatar lafiya akan wannan tsari da mai girma gwamna injiniya Abubakar Yusuf ya fito da shi, wata ƙarƙashin kwamanda na hukumar Hisba Sheikh Amala Aminu Ibrahim Daurawa. Muna kula da ɓangaren lafiya ne ga wayannan ma'aurata da za a yi, za mu zo mu duba mai screening ɗinsu na tantance su akan lafiyarsu, wanda wannan tantancewa ta shafi kala kamar guda uku. Na farko za mu gwada cewar mutum ba shi da wata cuta a jikinsa kamar HIV, za mu yi gwaji na HIV, za mu yi gwaji na hanta, sannan za mu yi gwaji na genotype shine na jini, mu tabbatar cewa tsarin jinin su yayi da cancanta su aure a tsakaninsu. Idan bai cancanta ba za a ba su shawarwari akan abubuwan da ya kamata a kansu, domin jinin su ya zo abin da ake tsoro, saboda muna tsoron wata cuta da ake ce mata masu sikila. Ba ma son a samu irin wannan abin, shi yasa za a tantance a tabbatar cewa da wani da wance da wani sun cancanta su aure a tsakaninsu. Sannan kuma da dukkanin irin abubuwan da ya kamata na lafiya, sannan da harkoki na cututtukan sanyi da yake samun maza da wasu mata daga ciki za mu duba mu gani, idan wanda ya kamata a yi ba su magani da sauransu da shawarwari domin a tabbatar cewa sun shiga da cikakkiyar lafiya a tare da su, domin samun zamantakewa mai kyau da mu'amala tsakanin ma'aurata mai kyau. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.